Sabuwar. Hai! Wanda ya cuce mu shi ma Allah cuce shi, muka ce ba ma so a kanan nan ba da mu ba, ba da ni ba, ba da ku ba, ba da mu ba, ba da mu ba ke yaudarar kanawa, ba a san mu a Kano sai wata rana, sai abba baban kowa in ji kanawa, ba da ni ba, ba da ni ba, ba da mu ba, ba da mu ba ke. Wani babba da yake ganin ya isa Allah bai kai girman ka ba. Allah duk wani babba da yake ganin ya isa Allah bai kai girman ka ba. Ba mu da ƙarfi Allah mun sani. Kai kana ganin su kuma ka san duk abin da suke shiryawa. An ce wani Allah kai ka san kowaye. Ubangiji ka shige mana gaba. Kai ne gatan mu. Allah kai ka isan mana akan komai. Allah ba mu da yadda zamu ba mu da kowa ba mu da komai sai kai. Ya Ubangiji muna tawassuli da tsarkakan sunayenka Allah. Dan kariyar da ka ba Qur'ani. Gegar na ce ƙiƙar haka Saura giris na gwaggo kai mai neman kahon kare za ka yi fuffuka Saura giris na gwaggo kai mai neman gari ka saurara amandaka Saura giris na gwaggo komai nisan dare za a yi rana tsaka Saura giris na gwaggo kai koma gare su gummai shi kardaka Saura giris na gwaggo Allah lillahi wahidu matasa na ku ne